Dodon mata yaya zan yi haƙuri da wannan yarinya? Kana gani fa irin ɗawainiya da hidima da nake mata. Yanzu ko Ramadan basket din nan kusan naira 200,000 na kashe mata. Na je na kai mata amma ba godiya, ba gudu bare na gode. Wai da na sai mata naira 800 amma ta iya kira na ma ta ce ta gode. Tun na ba da wai aka yi mata. Allah ya kawo ma wadda za ta so ka da gaskiya kuma ta baka dukiyarta ba tana son dukiyar. Yanzu ma Allah ya kawo wadda za ta so ka gaskiya. Ina amfanin ka rika yi ma mutum abu amma mutum wa alaikum salam. Lafiya kalau. Ni ko wallahi da ina can kawai ina ganin ka sai ina bala'in sa. Masha Allah. Allah sarki to amma da sharadi ke ba irin mai san abin duniya bace ba mai bada abin duniya ce saboda kin san wasu suna san abin hannunka ne ba wai suna iya baka abin hannunka ba. Bari mu ga ita ta kirkince. Kwarai da gaske. Saboda Allah To ni bari ma ka gani. Ƙarshen rashin san abin duniya. Bari ka balle ma sun ganka da mota sai ka